a hanyar za ka yi. Ya fara a hanyar. San aljanu sun matsa wannan hanyar. Ba wani aljanu. Wannan hanyar da ya ko aljanu. To ko da safe wannan hanyar da ba abin da ya faru. Don't wanna have to wait tonight. Aljanun banza aljanu ne. Ba wani aljanu a wannan hanyar. Have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Way tonight. Wallahi sai na bi. Wallahi sai na bi wannan hanyar. What are you doing here? Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.